أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Assalamu alaikum wa rahmatullahi al'umman duniya barkamu da warhaka barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel mai girma mai albarka channel fitaccen sirri mujarrabi sirri ne gwadajje mun gwada shi a idon duniya mun kuma ga amfaninsa shi yasa muka ce bari mu fito da wa 'yan uwa musulmi domin a amfanu gaba ɗaya a gudu tare a tsira tare saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina wanda budurwa take bashi wahala ko matar aure ne take bashi wahala yau faɗa gobe faɗa jibi faɗa to ga sirri ƙarshen wahala ka ya zo alfarman annabi a yau ga mu ɗauke da sirri na sa ai maka dole game da mace in dai mace ce ka sa ta yi maka dole ga yau ga sirrin sirri ne wannan wanda muka zo da shi muka binciko daga cikin manya-manyan takardu muka zo da shi insha Allah sirri ne na sa ai maka dole sirri ne fitaccen sirri ne insha Allah ɗaukakakken sirri a idon al'umma dan yan uwa sirri ne za a ce raina kamar ka gayya dan ni sirrin yanda nake ganin sa ba haka nake tunanin sa ba ina ganin sa ni ma ɗan ƙarami ya ce babban sirri ne kuma shi ma mai sauraro na yana ganin ɗan ƙarami kuma babban sirri ne sai an gwada za a tabbatar da haka kuma an gwada za a san na ƙwarai insha Allah asiri ne gashi nan game da haɗin kai kuma zaman lafiya insha Allah ka sa a yi ma ka sa a bari insha Allah ko budurwa ce da kai na gaya ma ka sa ta yi ta bari ku daina yawan faɗace insha Allah zance ya ƙare to a yau wannan sirri da kuke gani yan uwa ana rubuta shi ne a allon ƙarfe ranar asabar ana samun misalin 11 na rana ake rubuta shi a allon ƙarfe wannan sirrin 11 na rana ko 11 na dare ake rubuta shi a kan allon ƙarfe da zaran an rubuta shi a kan allon ƙarfe za a nemi turaren garan basa wanda ake ce ma turaren kamfani kenan bai da tsada insha Allah za a nemi kashin akuya 100 za a zuba a kan wannan allon ƙarfe da aka rubuta wannan hatimi ma'ana a cikin wannan gurin da ba komai anan za a zuba kashin awaki 41 ana aiki kashin awaki suna gasuwa wannan hatimi yana kai ana ɗiga masa wannan turare ana aiki inna ma amurhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun Allahu al-aliyyu al-qayyim al-aliyyu Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim kaji kun ji aikin da za a yi kafa 313 kawai za a gudanar da wannan aikin tsawon kwana 3 inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun Allahu al-hayyu al-qayyim al-aliyyu al-azim to a haka za a yi kafa 313 ana jan wannan sirri wannan kuma ana ɗiga wannan turaren garan basa akan wannan kashin awaki yana narkewa yana ƙonewa kenan yana bin wannan kan allon yana mai wannan suna yana tafarfasa to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan suna yana shan wuta wannan shine sirrin tsawon kwana 3 kawai za a yi insha Allah a samu abin sadaka a yi sadaka a gidan tururuwa in Allah da a zuba nono insha Allah misalin karfe 12 dare a zuba nono dama a sa maiwa a cikin nonon ya samu kaman awa 3 haka idan aka tabbatar 12 na dare ya buga sai a je a zuba a gidan tururuwa wannan kuma abu a je a wanke shi a shi ma a gidan tururuwa insha Allah ko kuma a je a kankare shi a gidan tururuwa kar wani ya taka dan duk wanda ya taka ya shiga uku wallahi duk wanda ya taka ya shiga uku idan ko matarsa ce ta gaya mar magana dole ya bi in ta ce kare ɗaya kafansa kawai wallahi bai isa ya ɗaga ba to don haka yan uwa a jaraba wannan sirri yana da kyau Allah ubangiji ya datar da mu ya ba mu sa'a alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ubangiji ya ba mu dacewa ya sa mun yi